Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, muna son mu san sunanka da local government ɗinka da jam'iyyar da kake. Da farko dai sunana Ibrahim Ishak a Gaza. Ni dan Shira local government ne. A Shira local government ina Gaza ndabu. A ta jam'iyyar kake? Ina jam'iyyar APC. To ya kake ganin jam'iyyar bizi ta kaya a zaben da yake tunkaro mu na 2023? To alhamdulillah ita dama duk jam'iyyar da ka sani a duniya ai dan adam ake zaba kuma shi dan adam dama mutum ne mai kuskure a kowace jam'iyya kake ana samun irin wannan nakasan wani zai yi kuskure wani kuma zai yi daidai to alhamdulillah mu jam'iyyar APC musamman ma a karamar hukumar Shiran muna da reps din mu Abubakar Kanifago mu a gaskiyar magana ya mana kokari fiye da yanda wani yake tunani a yanayin abubuwan da ya mana a Gazandago alhamdulillah tunda muke zabar wani dan siyasa inde a Gazandago ne ba mu taba samun wani dan siyasa da ya fudda mu a cikin kuncin rayuwa ya fito da mu sarari irin Abubakar Kanifago ba dan haka mu alhamdulillah babu abin da zamu ce masa banda mu gode masa yanzu kuma da izinin Allah muna sa tsammanin shine dan takarar mu yanzu wannan muke tunanin zai zarce da izinin Allah insha Allah zai zarce din domin ya mana ayyukan da kai zarce alhamdulillah anan kuma jaha to mu ba zamu ce gwamnatin jaha baya mana adalci ba amma akwai kurakuran da ya mana yasa ba mu tafiya da shi kurakuran kuma da ya mana muna da kannai yaya abokanai waɗanda yan acaba ne lokaci daya muna tare da su aka zo aka hana su yin acaban nan suka shiga cikin wani kunci wanda kuncin gwamnati bata fudda su ba kuma aka tusa su a cikin kuncin dan haka ni ina bada gwamnatin jaha shawara a maganar yan acaban nan da aka hana su yin acaba ta yi hakuri a ba su ci gaba da harka su naji wani chairman balalaba ya fito yana wani farfagandan da an hana acaba ne yanzu shine ya dawo shine gwamnatin jaha ai dan chairman ne na keke nafe amma shine yanzu ya dawo yake maganganu akan yan acaba su dawo su ci gaba da acaba su za su kare su ya kuma muka samu wani labari za a dawo ne domin dama an hada baki da su ake kama su in ka je ka guraren da an kama yan acaban ka je karban wani wanda ka sani zaka samu su yan kungiyar ne aka hada baki da su suke zaluntar mutane sun je su office na BIO suka hada baki da office na BIO za a kamo mutum suna da percentage a abin da aka kama su za a cuce su an kebance su ma da ban heka biya naira 2000 nasu sannan ka zo ka biya tarar gwamnati a office wannan abun da suka yi ta yi kenan kuma wai yanzu ya dawo shine yake zuwa yake cewa yan acaba su dawo su ci gaba da harkar su dan haka gwamnatin jaha ta yi kuskure a wannan tafiya ai in kuskure ta yi shi gwamnan ne ya kamata ya fito ya zo ya fada ba wai wani wanda shi da shi ake hada baki ya zalunci mutane kuma ya zo ya fadi maganar ba assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mun gode